Barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin takaitattun labaran AIA Hausa Network. Za ku saurari takaitattun labaran ne daga bakin ni Abdul Dan Hajiya. Yau 3 ga watan Oktoba shekara na 2025. Da farko dai za ku ji cewa a Najeriya bayanai sun fara fitowa kan zaman tattaunawa da aka yi tsakanin matatar man Dangote da kuma kungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya wato Pengassan bayan rikicin da ya barke sakamakon korar ma'aikatan ta. Wasu majiyoyi da ke da cikakken bayanai kan tattaunawar sun shaida wakilanmu cewa matatar man Dangoten ta yi tayin biyan ma'aikatan da aka kora albashi na tsawon shekaru 5 ba tare da bukatar su yi aiki ba saboda damuwar da za su iya haifarwa matatar. A bangaren kuma wasu 'yan majalisar dattawan Najeriya sun ce za su gabatar da kuduri na neman sake diba dokar kwadago a kasar bayan rikicin kungiyar manyan ma'aikatan a kamfanonin iskar gas da fetur ta Pengassan da kuma matatar mai ta Dangote. A ranar Laraba ne dai kungiyar Pengassan ta janye yajin aikin da ta shiga saboda adawa da matakin matatar ta Dangote na korar wasu ma'aikatanta kimanin mutum 800. Sanata Ali Indime daga jihar Borno ya ce duk da an samu maslaha tsakanin bangarorin biyu amma rikicin ya yi mummunan tasiri ta hanyar jefa ɗin Najeriya cikin wahala, don haka akwai buƙatar sake duba dokar tare da yin gyara. Yau dai a Najeriya bayanai sun ce 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu zababbun kansiloli biyu daga yankin Maradun na jihar Zamfara tare da wani limami. To amma lamarin ya faru ne a wata unguwa da ke cikin birnin Gusau fadar gwamnatin ta jihar Zamfara. Matsalar 'yan bindiga a yankin arewacin Najeriya babbar damuwa ce da ta shafi fannonin ci gaba yankin da dama. 'Yan bindigar sun kwashe shekaru suna kaddamar da hare-hare a wasu yankunan arewacin kasar tare da kama mutane domin neman kuɗin fansa. A wasu lokutan 'yan bindigar kan kai hare-hare kan makarantu tare da sace ɗalibai da dama. Matsalar dai ta sa an rufe makarantu masu yawan gaske kama daga firamare da kuma sakandare a jihohin da matsalar ta fi kamari. Ni Abdul Dan Hajiya dai kamar kullum da na jagoranta nake cewa bisalam.